Fatima da Safwan, Fatima da abin al'ajabi. Dakata. Ya za ki hau mashin ke kaɗai haka, da ke sai mai mashin. Ba dan Allah Safwan, me yasa kuke mun haka ne? Ina ka je sai ka ji bayar fani. Ni fa in dai akan matata ce, to na yadda kowa ya samu matsala da abin da za a yi shi ne, wanda zan sa an ɗan raba tsakanin. Mai mashin dan Allah ya haƙuri ka je ko? Wannan shi ne Safwan ko? Shi ne Safwan. Ka san shi ne? Na ji labarin. Kai ma Allah ya yi ma. Allah ya yi ma. Wato kaga kyakkyawar mata, ka matsi ka ɗauke ta, ka je kai ta latsa birki. To ba za ta hau ba. Mugu kin baby. Ya haƙuri. Mu je da Allah ne ya raka. Ka gani ko har ɗan masu san halin. Fatima da Safwan, Fatima da Safwan. Haba Kali, ya kamata ka dinga ma abokinka faɗa. Sai ka ce a kan shi aka fara mata? Ko da shi da ya zo na bi da wani magana. Matata. Abin gaskiya yana yawa. Gaskiya ne ma dai sai da wasu abubuwan kamar mahaukaci. Ga mahauka ne ai da sauƙi, sai ka ce wanda aljanu suka shafa. Layi daga nan gidan kitso nake na kai sweet. Ka koma da sweet ne? Ba fa wai sweet ba. Sweetie na matata. Na kai ta a mata kitso. Lallai tafiya ce tafiya. Ni ina jin karin dan shiga dan watsa ba. Ko shuku za su yi mata ko ibra. Damare sun mata all back wallahi. Da ta sani kawai idan ta je dai famin kanta dai fakin gashinta a baya. Ko da yake shi ma dai kitsan na ƙara tsawon gashi. Ya baba ina zuwa? Wallahi zan je gidan kitso. Ni kara ni lalata na lalata. Hello, sweet. Me. Kinga. Ya Allah da nana. Ba, ya zaki shiga keke na ke kadai? Daga ke sai me keke na fef? Kinga da Allah. Bari gani nan zuwa. Bari in zaran zo mai dai. Gani nan. Kinga. Dakata ki tsaya a nan inda sai a gobe gidan gizo. Kar ki yi magana da shi. Ina zuwa da Allah bari in kai ta. Kabir kaga lokaci na matso ya kamata mu samu time mu je ai wannan gwajin. Ya kamata mu je ai gwajin nan ka san yanzu ba a yin aure sai an yi gwaji. Gaskiya ne. Wallahi ni kaina ina son mu je mu gwaji. Amma ko bai shi ne wallahi sai kana gina mai ki. Ni kai ki daga cikin kirani ko so ba ba. Wallahi duk da haka ya kamata ka samu lokaci mu je ai kawo. Ko ina zuwa. Shi genotyping din nan ba kawai a zuwa ɗiba jini ta ɗiba na bane ka gwada a rubuta ba. Duk kana kawai zan yi miki da kaɗin sai gaba. To, ne yanzu ka gani? Na gaji da yawa, ya kamata ne. Akwai magana gaskiya. Sai ne gani?
maganar kuɗin ƙawayen amare. Kar ku haɗa mu da wannan abokin nan naku mai shayyin wayo. Ka kina nufi Ismail? Eh. Wallahi kuma shine in charge. Haka kuma muna da daidai da shi. Allah. Ina nufin zaki haɗa shi da arziki. Kai ma ka san komai ai. Gaskiya ne, ni fa ke san me? Addu'a na kawai Allah ya sa ko ai Hausa gurin nan ko. Zo mu. Amin baby na. Bye. Fatima. Bari in je na makara wallahi. Kai kawai kullum ka makara ba ma ka tunanin ka fita ka bar ni kaɗai a gida? Ki haƙuri. Albishirinki. Gobe. Yau karfe 2 za mu dawo. Sai ka ci wani abin gwanin da hawa karfe 2 za ku tashi. Rashin wurin aikin nan naku ba sa ba ku wani lokaci ne da ya kamata mu zauna mu ci amarci? Fatima, ki haƙuri. Na san an shiga kinki. Amma insha Allah komai zai ga abin da yake faruwa shine wallahi mun dan samu matsala ne a wajen aiki. Muna da shortage of manpower. Ma'aikatan mun sun ɗanyi kaɗan. Kin ga a inda ba isassun ma'aikata ta ya kuma za a ba wani lokaci. Amma nan da ɗan wani lokaci insha Allah komai zai za ki gani ki gaci har sai kin ce in ɗan fitan baki wajen ki sha iska. Ba wannan rana. Bari in je. Ina makara. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Ke kadai na gani nake so Fatima bambarin ki da kuya. Ya ce mu mallaki a ruhi na ya zanyi inga da ke. So, kai daga malam masallaci a cikin da ne amma ya tafi aikin da ta ruwa. Ha. Da kai doka fa da yau ko na abu da rubuce. Ko da gurin ka. Ko da ka zo na mana. Wai ka san ba ka da rubuce ba. Kai malam, rage ta wuri wannan alhaji ana kai da su sarki ko tsaro ruwa tsawon aure ba a wani kaga kalli sun kaura maka kaka ta kan wani gagarar da kuma daga da lokacin zan lera mamakin yau a duniya goro tashi gari ya waye me sauka me azumin je mage Dakata! Me kika so yi a ofis na? Ke? Idan ba ki tashi ki fice min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci. Tashi ki fice min daga ofis! Za ka iya kora ta daga ofis ɗinka, amma ba za ka iya tilasta wa zuciyata da daina son ka ba. Ke! Salamu alaikum. Zauna.
Lafiya ƙalau wallahi. Kuma ana ganin ku? An ya kike. Tun daga sun hannun ne ki. To kada ai mana goro. Ai dole ne a muku gori saboda kun zauna kan kullu. Ya amarki. Abin ba a cewa komai. Akwai daɗi sosai ma. Ba abin ɗan kuturu ba. Ya shekara 10 da yatsa. Wannan ɗan kuturun za a iya rabansa saboda zai iya shekara 100 ma da yatsa. Kin ga ɗan halakka ma shi nan. Assalamu alaikum. Amin alaikas salam. Barkan zuwa. Yawa. Fatima. Na'am. Ya zaman gida? Yau zaman gida lafiya lau saboda na samu abokin hira. Dan da zuwa. Ya kike? Ni bari shiga daga ciki. Shikenan ina zuwa. Ga an gwana. Kai kuna gan shi. Yanzu bari in shiga cikin ofis shi kan ba mu kai. Mun da yau sai shi a haka. Kawata, ya haƙuri na tuna bar ki ke kaɗai ko? Ba matsala. Da ne zan zo in wuce. Wallahi za su wuce. Shi ko da ke gani bai da matsala. Yanzu ma yana gana kira kan shi zai nan da kayan kenan ko hira da shi. A kake damu lokacin take na wani yake ya fasa. Kike nan mu da raka ki. Ke yarinya, na ga alamar ta bai tare ke. Sai da shi kan tsere mutumin naki. Wallahi za ka taɓa tsarin da har ƙarshen rayuwarki za ka taɓa gyara shi. Kuskure kuma? Me ya faru ne Salma? Kun ga da ke tsere mutumin naki? Ina ta wani lallaɓa shi? Wallahi zubar da ranki zai yi. Zai mai da ki kamar wata mai yadda ake tura ta a cikin canji. Salma, haka tun a wajen haka hanki wa juna fa. Rayuwar waje daban. Wanda kuma ake a cikin gida daban. Lallai Fatima, za ta kashe kanki da wuri. Ai idan kika yi wasa, sai zai je ya samu wata mai ajin a waje, kuma ya rinka kushe ki a wurinta. Khadija, ai babu namijin da zan zauna ina mashi wannan tarbiyya. To ƙawata, ya zan yi da shi? Kun ga namiji? Zan ajiye ki. Idan ya dama, ko kuma sai ki hagu. Idan ya ce eh, ya ce a'a. A haka ne za ki sace zuciyar shi. Yaji baya son rabuwa da ke. Amma wani ladabin? Kan ƙawata ban taɓa aure. Ni na yi, kuma na gaya miki yadda ake yi. Saboda haka idan kun ya ji, to ki ya tsira. Ni ban ki ɗan yi. Hello ladies and gentlemen na wannan majalisa na wannan corruption area. Na zo in sanar muku da cewa ba za mu ci gaba da zira samari wanda suka kai shekara 20 da 'yan mata na suka kai shekara 18 ido ba a unguwan nan su kisi aure. Kowane ɗan iska mai gida yana aje mana matasa suna cika mana abin nan ba sa son su aure, don haka ba za mu yarda ba. Dole ne mu ɗauki mataki mu tsaya. Yanzu ni na riga ne alkawari da ƙasata Sergeant Barak International Police Eye Center. Kowa ya ga diresa ne da san cewa kai kuloli su dinar kuloli su dinar ga gani gaban mutum ne yaran karo a cikin gida. Wannan ɗaya Allah da ba ni. Matan shi nawa? Matan shi ɗaya amma ta mutu kuma kwanaki ta aure da shekara 27. Sai matar ce ta mutu kuma ƙara aura mai wata. Yanzu saboda Allah ga kare kawo mutumin kirki. Yaron ka aje shi a cikin gida har ya shekara 27 sannan ka mai auren fali. To ko mai adali cewa yi baliki mai hankali ya inganta aka ce ka sun imani. Amma saboda tsabar iskanci shine wato kuka gabar shi a sai da ya balike ya zama dan iska a gari sannan kan abin nan. To my name is Sergeant Barak International Police Eye Center. Dan haka sai na harbe ka. Ya riga gida kun da kuma. Ai na, ai sai wallahi na kai ka.
banga doka ta hana ya wallahi ya na shiga na kama wannan bawan Allah ba. Fatima. Haba Fatima. Wai wani irin abu kike yi ne kwanan nan? Tun shekaran jiya na kasa gane kanki. Ki tashi ki shiga cikin mana Fatima. Ya za ki fito falo ki kwanta? Okay. Yanzu halin da kika dauka kenan ko? Ke a ganin ki halin nan ya miki daidai ko? Shike. Ya miki kyau. Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, kun ga abin al'ajabi. Fatima! Fatima! Na shirya fa. Na gani ai. Ban karya ba. Ko baka san hanyar kicin din ba ne? Shikenan. Ni bari ni. To. Ba abin da yake so a siyo? Babu. Na shiga tsaka mai wuya, babu abin da zan faɗa, ba haka ne nake meke ba, ban saba aikata meke ba. Fatima haƙuri zaki yo, yaudara ta aka yi tilo. Fatima ce, Fatima ke ce sabuwa. Za ka amayar ne ko in bari su dawo ne? Wallahi Khalil Fatima ce. Ko ka san kusan kwana uku kenan ko mafi ba mu haɗa shimfiɗa ko abinci ba ta mu ba magana mai daɗi. Subhanallah, da kai me kai mata? Ban sani ba fa. Wallahi ban sani ba, na tambaye ta. Kai da zan sa rana sai mu je na mata magana. Rana? Ina alaji. Ai mu je yau kawai, muna tashi daga aiki mu je. Shi ke ba ba. Za mu yi zuwa. Okay. Yanzu ka ga bari kuma ofis ko su fara da MD ya bani, so ina son yi son. Okay. It's cool. Ni ma bari in ƙarasa wani aiki ne. Na ce miki fita harkar mijina. Safwan! Safwan ni za ka yi wa haka? Safwan! Haba Safwan, wai me yasa baka ganewa? Kullum a ce magana ɗaya nake ta maimaita maka amma ka kasa ji. Kinga, ki haƙuri Bilkisu. Wannan abin da zuciyarki take saƙa miki, abu ne wanda zai sa kiki nadama a ƙarshen rayuwarki. Kin gani ina da aure. Sannan kuma ke ma aurenki ya kusa. Ki je ka Oke ban baki hakuri ba? Dalla malam dakata, da kai nake yi. Na shiga tsaka mai wuya, babu abin da zan faɗa, ba haka ne nake meke ba, ban saba aikata meke ba. Fatima haƙuri zaki yo.
Kin haukace ne? Na fi maka haukaciya hauka. Haba Fatima. Da Allah ya min shiru munafikin banza munafikin yofi. Kai ba abokin kwarai bane ina kallon ka haka to yau duk abin da kuke ido na ya gane mu. Maci amana ni Safwan zaka ciwo amana? Ke Fatima. Da Allah ya min shiru ka adana kalaman ka za su yi maka amfani nan gaba amma ba yanzu ba. Kan banza munafikin yofi. Ya ba shigo ka sani. Karasa ciki ko? Mu je ina. Mu je daga ciki kai mata faɗa. Ha ba inda zan je. Gate muka bude, kalli abin da aka mun. Ina ga mun shiga cikin ɗakin, na san abin da zai faru. Gaskiya anan zan baka, na baka lafiya. Allah ya sa mu kai. Ya za ka tafi ka banni da wannan bala'i? Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, ga abin al'ajabi sun zamtamkar tabaye. Fatima ce ta Safwan, har makamannin su sun zangoda, ba mai shigo ko yin raba. Ya kai, lafiya lau, ya kuke, ya gidan? Ba lafiya ba. Fatima ce wallahi ni kwana bi. Haka ta kuma ban san shashanci. Ba zan bari ka aikata kuskure na biyu ba. Muddin ka sake matanka, wallahi tallahi sai dai ka canja wani uba ba da ni ba. Na shiga tsaka mai wuya, babu abin da zan faɗa, ba haka ne nake meke ba, ban saba aikata meke ba. Fatima haƙuri zaki yi. Ba sa fahimta, nan fa sai su lallabe ka aure su. Sai sun zo sun shiga cikin gida sannan su su ta gasa ma aya an. Na kawo gara an zo an mu wata fahimta. Wallahi. Ba ka kawo ba, an ce ba ka kawo ba, ka kawo ma a fahimce. A ƙasa ba ta Allah ya yi na kama guda ɗaya. Rambaɗe! Ku ke ɗaukan wanka, kuna zuwa ya ku tawo kuna kwalisa akan hanya. Sannan mun zo wucewa da ƴaƴanmu, ƴan mata suna kallon ku suna haɗe muku yawo, ba za ku yi aure ba. Rambaɗe ɗan gauro. To kafar ta ƙare, na dawo bakin aiki. Dole ne yanzu ba za mu zara muku ido ba. Hello? Sergeant Barak, International Police High Center. Na kama wannan rambaɗe da goro ne, ƙato. Yana nan ya yi kune ne kwaɗi mana da yana kwalisa. Yana tura tuwa wani ba ya yi mata su gani. Wai ne kake sake ni mana. Matan ka nawa? Gauro, ƙaton gauro a tsakiyar unguwa. Ka bari in mun je ofis ɗin za ka gane. Wato ku ne irin matasan nan sai ku ɗauwanka ku yi kyau kuna kwalisa ko za mu yi aure ba. ‘Ya'yanmu ‘yan mata suna kallo suna haɗe miyau. To wallahi ba ku isa ba. Kai za ka iya gane kai. Ka sake ni ba. Gudu ala kai? Ka sake ni. Idan ba sake ka ba me za ka yi? Idan an ki a sake ka, dole sai na kai ka ofis. Doka ta hau kanka. Wayo! Da wani katakon ka buga kake tafiyanka. To wannan shi ne ofis number 1. Wannan shi ne ƙarshen ofis na za ka yi. Kana ƙara na biyu za ka yi ka kiyama. Wanda ka lallaba ne ka kai ka ofis. Wai ka! Wannan shi ne ofis number 1. Wannan ya buɗa za ka yi. Fatima, ba zan gaji da yi miki magana ba.
Dan Allah dan Annabi. Ki gaya mun meye ne miki kike nuna min irin wannan tsana. Fatima, bai kamata daga yin auren mu irin wannan abubuwan suna shiga tsakanin mu. Ki gaya min idan laifi ne miki sai in gyara. Fatima ce ta Safwan, Fatima ke ce Safwan, Safwan ne Fatima. Oh, oh, oh. Yadda da kuma da goma. Ba ka ake lura ba. Yama, wato da ba nake miki baki ba girma min zaki. Ko? To bari zan miki a lokacin da nake soja, lokacin da aka yi duniya na 64. Wani shi da yi gudu na. Lokacin da nake da a lokacin da yi wannan abu ta ɗi gwanin yin bin da zai baki. Lokacin ba wani muka yi abinci ana ma ake kula da rike ci. Sai mu da kawo wai da kula ko ta ci. Na mura. Zaki girma bo. Ƙarya kenan zaki. To bari zan da kiya dinya. Ƙarya dai bari zan da ki ba yi da kyau. Ƙarya da zaki. Zaki kwalle ne. Zaki kwalle. Kuma ƙarya. Zaki kwalle shi ma. Alaki. Wato da ba zai tafi ba zai shi ma turma mun zaki da sai ka ce alaki ne wani ƙarya. Ko? Yanzu ne abin da za a yi tunda dai abin ya zuwa ka. Ni maganar da na faɗi na fasa, ke ma kike kin fasa. Shi ke da zai ɗauko mutum. Kula da wani tsari. Ba wanda ni kakar da ne ko Fatima! Haba Fatima! Wai Fatima wani irin abu ne kike min haka ne? Bai kamata a ce irin abin nan yana faruwa a tsakanin ba. Baki san mala'iku na tsine miki bane? Ko ke baki san zaki iya sani a cikin wani hali bane? Kinga, mu ci da Allah mu je. Ki wuce mu je. Ki wuce ki shiga daki. Ke kin san ni kuwa? Na san ka mana. Waye kai da ya wuce Safwan? To hell with you. Wallahi ina cikin wani hali. Hawa Fatima, bai kamata kina min irin wannan abun ba. Auren soyayya muka yi ba. Hawa Fatima. Da ka ce ka iya faɗa. Ba faɗa nake ba. To menene? Kawai bambami ne. Sai ka tashi ka je kai ta bambamin ka. Dan ni ban da lokaci. Kashi mana. Na shiga tsaka mai wuya,
babu abin da zan faɗa, ba haka ne nake meke ba, ban saba aikata meke ba. Fatima haƙuri zaki yo, yaudara ta aka yi tuno, ba da sani na aikata ba, kai dina mata ban tsallake ba. Fatima ce, Fatima ke ce safuwa, wuyoni ya zanayi. Hello Bilkisu, zo ki same ni a ofis. Yanzu nan. Safwan yau kuma kai ne da kanka kake nema na? Dama can ba wai na tsanake ba ne Bilkisu. Amma yanayin yadda kike damuna ne a ofis kuma shi yasa ke ga ina dan ja baya da ke. Amma ba ya gani za a iya samun matsala. Komai ai yanzu lokacin break ne. Bari zan shigo? Allah kwasa. Bar uban nan. Oni ya maida mai gadi. To wallahi in ka isa Allah ya kura yanzu nan zan dauko gilina an fita. Me gida ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ba zan sake ba na tuba don Allah. Kullum sai ne muke faɗa akan kyautar da kayan abinci amma ba kya ji? Ubanki ne ke sai mu kayan abincin da ke kyautar mu? Ya haƙuri ba zan sake ba. Ke ma sake wallahi gidanku za ki tafi sai na sake ki. Don Allah na gida ka yi haƙuri. Kar ka sake ni ka yi haƙuri don Allah ba zan sake ba. Kin banza. Salma? Ke ce haka? Dama na zo in gaishe ki ne. Na bar ki lafiya. Malam Dada, ai sai ka tambaye ni abincinka. Tunda ka san hakkina ne in dafa maka abinci. Ba mijina. To me amfani na an har ba zan ma girki ba? Kai haƙuri saura kaɗan abincin ya tsotse. Yaushe rawan duniya da ayyarai. Mijina don Allah ka yafe min. Wallahi sharrin shaidan ne. Ba zan ƙara ba.
Tashi Fatima. Tashi. Fatima. Allahn da ya halice mu muna mai laifi kuma ya yafe mana. Na yafe miki. Da gaske? Na gode miki. Tashi da Allah. Tashi ba na son ki dinga dubusa a gaba na. Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, kun ga abin al'ajabi. Yanzu bari in je in canja. Shi kenan. Kafin ma ka gama canza ni ma na gama abinci yana jiran ka. Sun zamtamkar tagwaye ba mai shigo ko tunda da kin yi kwandemin wannan. Na za a yi wata ta dafa ma mijina abinci ai kai ma ka san ba zai yi ba. Sai ka fito. Fatima ce Safwan, Fatima ke ce Safwan. Baby lafiya? Kake mana! Banza munafuka mai wadariya kawai. Wato tuntuna ashe kina min kallon gara. To dama kuma burinki in gani ko? Shikenan na gani hankalinki ya kwanta. To wallahi na san ki sani. Ina nan za a aiko da kayana. Kuma wallahi ko da a ce zo bai bace wallahi tallahi sai an biya ni. Na ga miki ko? Nonsense. Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, kun ga abin al'ajabi. Sun zamtamkar tagwaye. Fatima ce da Safwan, har ma kamanninsu sun zamgoda. Ba mai shigo ko jarraba ku, kuna zaman ku, samun irin ku, yarda da kanku, kishin junanku. Fatima ce ta Safwan, Fatima ke ce Safwan, Safwan ne Fatima. Dama na so in kira ki, amma tun da kin zo da kanki, ina ganin zuwa da kai ya fi sako. Bilkisu, Dala ina son tsakanina da ke a samu ka. Ba na son ki kare shiga ofis dina daga yau. Saboda yanzu ina cikin zaman lafiya tsakanina da matata. Ba na son wani abu da zai shigo tsakani. Abin da ya faru a baya, ki ɗauke shi fast tense. Ya riga ya wuce. Don Allah. What? Ni za ka gaya wa matarka? Da kake lallaba ta baka san da matar taka bane sai yanzu da ka kashe min aure za ka kawo min wani maganar matarka? Ni ban kashe miki aure ba Bilkisu. To wallahi barka ji. Dole sai ka aure ni. Ko kaki ko kaso in ba haka ba kuwa kai da matanka babu zaman lafiya. Ke Bilkisu, ke din banza, kai din banza? To bari ka ji ko kaki ko kaso dole a haifa yaro a gidan uban shi. Ban gane me ke nufi. What? Safar wani ke faruwa ne? Wai biki suna ɗauke da ciki. Ya aka ka aikata wannan kuskuren safin? Shi ɗan ne wannan. Kar ka ga biya min kuɗin. Da kai mun sai aka ga aikata wannan wannan. Ka san matsalar da muka samu kana da Fatima. So a daidai wannan lokacin ne ta biki sun Allah ya ba ta nasara. Ka da irin matsalan da mata suke ke da maza ko yanzu masu karamin tunani. Kwan ba a horo da bincike.
Ba a haka. Kai jama'a. Kai! Kuma ta ci alwashi. Muddin ban saki Fatima na aure ba ba ni ba mu ba a ciki. Allah ka manta da ita. Ba abin da za ta yi. Fatima da Safwan, Fatima da Safwan. Gidan su kanwata ce ba. A'a ba. Allah wallahi. Ba daman kanwarka tana aure gida mai gida ko gidan yan yankan kai ne. To me ka dauka a gidanmu ni kadai ne na fita zakka fa. Wallahi kanina ma ustazi ne. Limamin masallaci ne. Ka ce kai kadai ka kwashi kayan ka gaban annabi. Gaban annabi? To ai mu inda annabi yake nan muke. In aka ce ni dan annabi muna yi dan annabi aka ce bari dan annabi muna yi. Wallahi Allah. Baka da imani. Ina wannan wasan. Beauty ce wallahi. Ka kai ka alisma ko kajal ko karina kafin? Kai? To da gwamna za ta aura. A'a ba. Wallahi beauty ce. Ka ce da na zama dan majalisa. Daga ciki kawai mu kwashi da. Ba. Wallahi. Wayo Allah. Wayo Allah ya shiga uku. Ashiyoyin kenan ake bulbuɗa. Ke da masu wanda ke yi kenan. Sai an kawo maka jaka ne. An kawo maka ita karkaru kanta ne kamar jaka. Abin jin daɗin ka, abin farin cikin ka, abin ta dailayan ka shine ka zo kana wulakanta ko kale na dan mai wannan dukan da kake mata dan biya ka. Ka bani ma kawai tunda muka zo muka same ku haka dan biya gama. Kana dina kawai sai ka tafi yalinyan nan. Wala ku yi hakuri. Kan wanta wanda suke kawo wa zai haɗa sura a kai. Ina ga wannan wallahi sai mushi kai ya kai ke mushi dan ya gama. A dai ya ka dinga kallon amma da haka take dan ya gama. Haka ake sai ka yanke mai kunne. Gatan aure kuwa. Don wata ka haka baban ka ma maman ka da zaka dinga bulbudan yalinya. Beauty irin wannan. Ka kai sege, karamin sege ne kai. Sai da ma zaman da yake yi kenan. Haka yake yana dukan kenan hana ki kai kara gida ko? To yau sai na yi maganin shi. Ya yi haƙuri da Allah. Bayya, ina ga wannan sai mu yanke mashi kunne kai. Ina koya mashi soyayya, dawo daga nan. Dole ne. Sai mun koya mashi soyayya. Dole ne dan sallar wannan mana. Kuma nan. Dan shi yake. Sallan kwado za ka yi duk abin da nake faɗa da ka faɗa mu zage duk abin da na faɗa ka faɗa. Mu je. Ka sai ka je da gida mai kyau kana tuban mata. Ya samu biyu. Abin za mu iya rota. Duk abin da faɗa ka faɗa. Ba za ka yi ba ne? I love you, baby. I love you, baby. I miss you, baby. I miss you, baby. I miss you, baby. I miss you, baby. I love you, baby. I love you, baby. Hey, me kake gaya mata ne? Ina mata nasiha. Matan aure ce fa. Ba. Beauty bai kamata a mata. Tashi ku shiga ku je ku yi soyayya. Tashi. Kana ji? In ka shiga ka liƙe ta amana. Ka nuna mata soyayya. Ba ka kallon fim ɗin Talman Kandi? Na kalla mana. Kai mata soyayyan man falikiya. Dilli mana. Ilifatina malena. Ya gane kula kuma soyayyan man falikiya da aka mata abincin ma ba za mu. Ba za a ci abu, ci abincin su. Kai. Ya sake ta. Ku ce mu tafi. Kai na ga kana wani shige mata ne. No, iya wuya kana dina ba wani ne. Ni yanzu kamar ciniki na nake kallon. Da ya mutu don kwanta ne. Ni da kuma sarkin nan. Na kama ku.
ai kai a lahira ma sai an kasa gane ka. Baran ga muku. Ni sunana Sergeant Brigadier Barak International Police Eye Center. In faɗi ma kaf garin nan babu wanda bai san cewa ni nake kawo mutanen da ba su aure ba in musu aure da bantan uba. Kai baran ga ma. Kaga prison din da ke bayan layin chok. To cike ke tam da jama'an da na kama an gama. Kai ga ka dai cike ajaja ka ci wajen suya kai tam in gama abin da ya kamata a tada local government kai kadai ka cinye. Kalami da kai ko ba tsadan ba ko iwa ka zo da sijin da kake dan kalami haka baka ita mu ji tsoron ka ba. Ya ga to shikenan bari kai tsaya kuna da ma aure kuwa? Ba kalan bala ne da kai. Me ya hada mu da aure? Idan kuwal wada me zai da aure me ruwan mu da mata? Alhamdulillah. Ba ku bi ni ba? Malam, ka shiga uku ba. Ka tashi aiki. Ba ku bi ni ba? Malam ɗaya da Allah dai zan tila kanka, zan tila hannu, zan tila kafa. Ina bayya, da muka kama sojan nan, wanda ya shige mana gona, me ka masa? Wannan ta na yanke, kuma ya yi daɗi. Da alamun kuma yanzu kana so ka ci kafan baya na gajeren mutum ko? Sai dai wannan ya yi kalami gitta ne, amma haka nan zai sha wuta mu. Amma dai baby yau ba za ka fita ba. Yau ba inda zan je. Ai yau ranar kici. Da gaske? Kin san me? Ina son ki. Duk sanda kika ga na yi wani abu wanda zai saba miki, ki sani cewa kuskure ne daga Allah. Sannan kuma ki yafe mu. Zan yafe ma. Amma fa ka sani ban da ganganci. Baby, me yake nufi kenan? Ka sani akwai abin da mutum zai yi ganganci ne ba kuskure ba to idan har kai wannan mai raba ni da kai sai Allah. Ajiwa da sakuwa. Na kai wani shiru ne wallahi da dukan ya zama. Ka san da dai akwai ƙarfi ko? Ina ga an zo daidai wajen da zan je da kai. Manya. Baby, dala farin je da kai minti 2 ko 1. Amma fa ce min yau rana na ne. Yanzu zan dawo. Kin gani? Gaskiya ni dai a. Ya haƙuri baby. Yanzu nan zan dawo. Kin ji? Kake da mu. Sakuwa, ajumada sakuwa. Ga abin al'ajabi sun zamtamkar tagwaye Fatima ce ta sakuwa har makamanninsu sun zangura kamar shigo koyar kamata ya ka sami yaran yin bilkisu kallaɓe ta ɓoye wannan abin saboda in har ta bayyana wannan abin za ku samu matsala da matarka Fatima a shawarce duk abin da bilkisu take so kawai ka mata kai masa fon ka kwafsa ni kaina na sani ni abin ma hatsu ne ki bani da na tuna abin nan zan ji gaba na ya faɗi idan ka ji maganganun Fatima yau baba abin ba sauki shikenan za a san yadda za a yi mu tafi shiga tsaka mai wuya babu abin da zan faɗa ba haka ne nake meke ba ban saba aikata meke ba Fatima haƙuri za ki yaudara ta aka yi yau ba da sani na aikata ba kai dina mata ban tsallake ba Fatima ce Fatima ke ce safu Ni mareniya ce, ina tare da antina kuma tana tsangwama ta, kawai ta sani a mota tun daga Katsina. Gashi yanzu na zo nan ni ban san kowa ba, da Allah ki taimaka min da wurin zama. Ina tsoron kan na faɗa hannun iska. Haba bai wa Allah ai musulmi dan uwan musulmi ne tashi mu je daga cikin Allah sarki. Kai dina mata ban tsallake ba Fatima ce Fatima ke ce safuwa Wuyoni ya zanayi
To, Bilkisu, tunda dai kin riga kin huta, yanzu mu tashi in je nuna miki ɗakin ki, in kika wanka kika huta, sai ki kwanta. Na gode waje. Aha, baba komai mu je ka riƙe miki. Ai an riga an zama ɗaya. Amin alaikar salam. San da zuwa. Ina wuni? Fatima. Na'am. Ya gida? Lafiya ƙalau. Ya gajiyan aiki. To barka da zuwa. Na kwaso yunwa. To, ka bar Abinci ne ke so ku ci. To ka ɗan bar minti biyu zan baka wani labari. Na samu aboki hira. To, Baƙuwa mu kai? ba baƙuwa ba ce kuma baƙuwa ce. Wata marainiya ce. Daga abin sai ka ji labarin abin tausayi. Mahaifinta da mahaifiyarta sun rasu sun bar su daga ita sai wata yayata. Irin tana tsangomanta dai da sauransu. Abin labarin ma dai abin tausayi. In ta ƙaice ma labari yau har ta kai ga ta ɗauro ta a mota da ita su 'yan garin Katsina ne. Tana Katsina hannun garin. To ina nan ina zaune ina 'yan aikata aikace na nake ta jin kuka a waje. Ina ta tunanin to ko yaran ni ce irin bari in fita in raba su haka. To daga fita sai na ganta tana zaune tana kuka. Sai nake tambayan take ce min kin ji kun dan Allah kai haƙuri ban tambaye izinin ka ba na shigo da wata. Ba ko. Ai na yadda da hankali ki. Duk abin da kika yi ne. Ai ke ce ne. Yanzu dai. Na gode. Ba matsala minti biyu. Ko kuma zauna. Ya kamata ki kira mun ita mu zai sako? To kuma haka ne. Bili! Bilkisu! Na'am. Yawa dan Allah zo. Mai gidan ya dawo ai sai a fito a gaisa. Wannan ne na ba da hankalinta. Yawa da hata. ajali daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu ba ma son wani tashin hankali. So ajali ba sauki in ya ritsa ka loko cikin ɗaki. Duka ki sake ƙara ganin ki da wannan yaron. Hakom na tabbata. Takobin da ka sa ba zai tabbata da zan ba. Na san burin kaza takalminta. To an zo gaɓar gurin. Takalminta zai bar kafar ta zomo. Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa. Zan bi ki kamar yadda kare yake bin me shi. Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa? A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan tanko? Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi. Ba riba, sai dai asara. Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari. Ai abin da ido ɗaya ya hanka. Kun da iya biya hanke sa ya sha babban. To nan mu gidan malamai ne. Kai Salim, ina wannan wautaccen din neman yake? Ya tafi koyo sallama. Kai ka manta cewa a gaban sarki dan takwa kake? Ba da lokacin da zan iya ba ku lokaci. Kamal, ina jin faɗuwar ka ba don Allah kamar wani abu zai kai. Tabbas wani abu zai faru yanzu nan. Ina so ka sani, tuni ma abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar intanku da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kake sake ki faɗa a gida su Aisha. Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan mu da can Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe. Ya mata ƙwarai kuwa wannan kuma babban kuwa wani jama'a kawai. So ajali Me yasa kake so ka wahalar da zuciyarka? Me yasa kake son ka ruɗa ni da wasiƙunka? Sakon da nake tura miki dan aike ne. Ina yin haka ba wai don wahalar da zuciyanki bane. Zuciya babban ma'adana ce da ta mallaki sirrika masu daraja da suke harhaɗa kansu domin samar da farin ciki a duniya. Allah dai ya sa iyakan nan 30 ta su tsaya. Dan bincika haddace kalamai masu kama da tatsuniya ba. Kina da wulakanci, kina da jiji da kai, kina da girman kai. Yanzu dan Allah mai matashin can ya muke ki kamar shi. Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment zakaran gwaji ga gargasa wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Kauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani kayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna mai suna Sakon Zuciyata. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa. Na hiki iskanci tsohon ɗan iska ne nima. Kana gana ka kai shege. Ke hajiya za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki. To, bari tube sai mu da kunya da kai. Da gina ki haka. Baba. Yanzu ma in mutum ma sai fita sai an tambaye ma inda ya je? Au! Mama an sata fa a gidan nan. Sata kuma. Me aka sata miki? Wannan dabi'un da kika dauka a matsayin ki na yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke ba. Ke dalla dakata. Nafkabban zam nafka Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa. Ya laifi mama. Abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a. Abba? Wannan wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyaye na? Wannan dan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye. Yaushe ya zo. Ki har yanzu baki hankali ba. Ka duba wallahi abba na hankali. Ina za ku je naga? Na ku ta gararin mu ne. To ai ni karshe ma ni ne gararin ma gaba daya garin. Wai ina ruwanka da rayuwa na me na shishige mu rayuwa? Idan baki san darajar iyaye ba, ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin ki tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya. Baba umma barci take yi? Inda kike so. Muna ta miki fada. Ki zama mutum ya kwarai. Kin fi karfin ki magana iyaye. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta. Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Hunter. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.